Idan mutum ya je ya face majina da naira 1000 amma hukuma a ƙasa da awanni 24 an kama shi. Amma a ce mutum ya je ya kashe mutane kusan mutum 170 amma a kasa gane mutanen da suka kashe wa'annan. Wannan wace irin rayuwa muke a ce kuɗi ya fi darajar mutum? Amma idan mutum ne ya je kashe ɗan uwansa a wani gari sai ka ga ba abin da za a iya yi masa. Wannan magana ina faɗanta ne lokacin da muka sami labarin cewa samha inuwa ta face majina da naira 1000 amma nan da nan hukuma EFCC sai ram da ita wasu mutane suka dinga Allah wadai da ita amma sai ka ji a wani gari an tashi garin gaba ɗaya sannan kuma an kashe mazajensu da matayensu kuma an tattara wa'insu an yi garkuwa da su kuma an san a inda suke amma ba a ɗauki mataki ba. Ya ilahi, wannan wace irin rayuwa muke a ce mutum guda ɗaya ya aikata laifi da bai kai ya kawo ba amma an je an buga shi a jarida an watsa shi a duniya amma mutum ya kashe rayukan da sun fi darajar kuɗi amma ka ji shiru maganan ma ba a tashinta. Sannan a baya-bayan nan ne wani yaro ɗan makaranta a wani gari ya faɗa wa wata matar shugaban ƙasa a lokacin shugaban ƙasa mulkin yana hannunsa ya faɗi wata magana da bata kai ta kawo ba amma kafin awa 24 har hukumomi sun kama shi sannan kuma har an buga a jarida. Daga baya dai da surutu ya yi surutu yaro ya sha wahala daga baya suka yafe masa. Haka dai a kwanan nan ne a jihar Kwara aka kashe mutane kusan mutum 170 amma hukumomi suka kada baki suka ce har yanzu suna bincike akan waɗannan da suka aikata wannan babban laifi. An kama samha inuwa a gidanta a inda EFCC ta je ta kama ta har cikin gida ta kai ta wajenta ta kulle sannan kuma ta buga ta a jarida.